Kai ka taɓa ni ban taɓa zuwa ko ina ba. Amma kai ka je Jos ka je ne ko ka je ina ni dan burukan nan ba ne biya ba. Dan burukan nan ba biya ba. Kai kuma ina kaje? Wai Kai kai ka sani mu. Ai daga zamiya guri wawo ne na kara. Wani tayin hankali kai kuma ba je wani guri baki na secondary kadai. Kai akwai tafiyar da muka in gaya maka. Gabaki ɗaya saboda tsabar jin turanci na. Gabaki ɗaya saboda tsabar jin turanci na. Yan kasar waje da suka zo gabaki ɗaya ni na rika dafa musu shayi ina ba su taliya amma mai remote. In baka san inda zaka danna ba kana danna za ga ta wani koshiya ta koma lauje. In kai wasa ka danna wani gurin ta sare ka. Ina zaɓe da aka yi na kwanan nan. Kwafas ɗin nan gabaki ɗaya. Akwai kalmar da aka yi ta tambaya. Ta yaya za a yi a danna katiri da suka kasa. Da gudu aka je aka ɗako ni. Da helikwafta za a aika to jakin garinmu ya fi helikwafta sauri. Aka je da jakin da gudu aka ɗako ni ina zuwa kawai na rubuta musu ansa daga nan kowanne ya ce suka je suka. Ka iya ka huta. Excuse me, please. Good evening, everybody. I hope everybody is in normal condition. Yo kai makara ma kai ni nan na riga ka zuwa gurin wannan. Speak me in English language. Okay. Kam wannan kai. Idan makaroni din nan da yake tambaya ka sa akwai wani samfuri da suke da ita kasar yanzu nan aka cika baro da ita. Yanzu na akwai The district head of this village. Kai ta zo kusa makocinka wai wane ne ya fi tsara buhunan masara a nan garin ina ganin ya zo saye ne kai kasar waje The district head I mean I told the district head wannan sai an je daura please if you don't know how to speak English language just tell me you don't hear the English language kakka sake zai kai doyo yana Shi yake da iska a yana cin Hausa. kaɗan nake ji